Jama'a masu kallon mu a tashar mu ta Hausa Coding TV, assalamu alaikum. Mun bude wannan tasha ranar 4 ga watan 12 na 2020. Da farko mun yi niyyar bude wannan tasha wadda da muka ba suna Coding Zone Developers TV, amma saboda wasu dalilai mun canza sunan ya zuwa Hausa Coding TV. Wannan tasha mai suna Hausa Coding TV an bude ta ne domin koyo da koyarwa na darussan kwamfuta kamar graphic design, inda za ka haɗa kalanda, memo, IB da dai sauransu. Akwai cyber security da za mu koyar, akwai programming languages da za mu koyar kamar su Java, Visual Basic, C++, Laravel, Python, HTML, PHP, CSS, Java Script da dai sauransu. Za mu koya networking da Android app, yadda ake developing din Android application, kuma yadda su wasu application din suke. Za mu koya video editing, yadda za ka haɗa video. Za mu koya muku editing video irin na ban mamaki wanda da sai dai ka gan shi a cikin TV, da irin yadda ake haɗa birthday da dai sauransu. Idan kuka je application naku na YouTube, kawai ku danna Hausa Coding TV. Idan ta bayyana sai ku latsa mana alamar subscribe domin kasancewa tare da mu. Sannan ku latsa mana alamar ƙaraurawa domin sanar da ku sababbin bidiyo da za mu dora. Akwai darussa na ban mamaki da za mu koya, kamar irin yadda za ka fito da lambobin da aka taɓa kiranka na tsawon shekara 2, ko kuma message ɗin da aka yi ma na shekara 2 ko naka ko na budurwarka. Yadda za ka gano abin da ke cikin wayar abokinka da ke Lagos kai kana nan Katsina ko Kano. Yadda za ka samu kuɗi a intanet. Za mu koya muku yadda za ka sanya ma takarda hannu kai kana nan Kano, ita kuma takardar ta nan America. Da yadda za ka bibiyi lambar da ake kiran ka gano inda mutum yake da me ke kusa da shi. Yadda za ka kare kanka daga masu kutsewa ta hackers. Duk wannan darasa za ta zo muku, amma muna buƙatar goyon bayan ku ta danna mana alamar subscribe.